Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya wajabta aikin hajji, amma ga wanda ya samu ikon zuwa. Ya sanya alkhairai masu yawa da gafara da rahamar Allah ga wanda ya bi hanya don tafiya aikin hajji, kuma ya zamana ya fuskanta don Allah, to rahamar Allah da alkhairun Allah su game shi. Mun shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Kamar yadda muke shaidawa, sayyidina Rasulullahi bawan Allah ne, manzo ne na Allah, tsira da aminci ya ƙara tabbata ga manzon Allah. Bayan haka yin wa musulmi, wannan minbari a yau yana kiran mu zuwa jin tsoron Allah a zahiri da baɗini, wanda shine cikakkiyar wasiya da Allah ya yi wa bayi. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha hatta tuqatih, ya kwanda kai imani da Allah, to ku tsauta Allah, ku tsauci Allah hakikanin tsautuwa. La tamutunna illa wa antum muslimun. Ahir mutun ya bari ya je gaban Allah ba yana amsa sunan musulmi ba. Ahir mutun ya fita daga dandariyar duniya baya cikin addinin musulunci. Wannan kalma ce mai girma yan uwa, ina ma dai zukatanmu sun kula da ita, sun gane abin da ke cikinta. Mutun ya kiyayi haɗuwa da Allah ba tare da yana musulmi ba. Shin waye san zai mutu musulmi a cikin mu? Ashe kenan duk himman mu ta koma kan neman Allah ya sa mu mutu muna musulmi. Wallahi duk abin da ka je wa Allah da shi, in babu musulunci a ciki, tarkace ne. Babban abin da zaka amsa wa Allah shine wannan addinin musulunci. Saboda mutum ya kiyayi zuwa gaban Allah ba yana musulmi ba. Kaga ni'imar nan da aka yi mana ta musulunci, wallahi ba karamin arziki Allah ya yi mana ba, da ya kaddara mu a cikin zirin musulmai. Saboda ka yi kokari ka ribaci kasancewarka musulmi, kuma ka amfani zamanka a cikin musulunci har ka je ka riski Allah kana matsayin musulmi. Babu ni'ima sama da wannan. Ɗan musulmi, aikin hajji dai ibada ce daga cikin ibadoji, kuma ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda 5 wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an gina musulunci akan waɗannan shika-shikai guda 5. Daga ciki kuma rukuni na ƙarshe shine wannan aikin hajjin. Manzo Allah ya ce wa hajjal baita, da ziyarar ɗakin Allah. Ma'anar hajji shine ziyara, ziyartar ɗakin Allah. Sai annabi ya togace ga wanda ya sami ikon zuwa wannan aikin hajjin. Wani hadisi ne tabbatacce da Buhari da Muslim suka rawaice shi. To idan alhaji Allah ya hore zai je aikin hajjin, to fa ya sani ba zai yi aikin hajjin karɓaɓɓe ba sai ya bi waɗannan matakan da za a faɗa. Shine na farko, shi alhajjin ya je hajji, wato ya shirya niyyar aikin hajjin da gaske yake aikin hajji ya tafi, da gaske aikin hajjin ya tafi, sannan ya yi aiki na ƙwarai a aikin hajjin nasa, sannan ya zamanto da ikhlasi da tsarkake zuciya, sannan da biyayya ga manzon Allah. Duk inda zai sa kafarsa a hajji, to ya tabbatar annabi ya yi wannan abin. Ke sa muka rerayo waɗansu abubba guda 4 a huɗubanmu ta farko, cewa dukkan alhajin da yake so ya yi hajji karɓaɓɓe, to ya kula da waɗannan abubban gasu. Na farko, aikin hajjinsa ya zamanto al-ikhlasu lillah, ya yi hajjin ne dan Allah, ya yi niyyar wannan aikin hajjin dan Allah, babu riya a ciki, babu ji da jiyarwa, aini yau shekara kaza ban fashin aikin hajji ba, ai mu sai da ta yi tsada ma muka fara zuwa. Za ka yi hajjin ne don girman Allah. In ka je sau 100, yanzu wannan da za ka je ka kaddara ita ce hajjinka ta farko da baka taba yin hajji Allah ya karba ba. Ba maganar ka je ka sake zuwa ake ba, maganar Allah ya karba, hajjin mabrur kenan. To ka sa ikhlasi a zuciyarka, dan Allah za ka yi aikin hajjin. Allah yana faɗa, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Na biyu,
ittiba'us sunna. Aikin hajin da za ka yi kana so ka kwaikwaita manzan Allah, ka bi bayan annabi a cikin wannan aikin hajin da za ka yi. Ba yadda za a yi mutum ya je ya aikin haji ya kasa dacewa da yadda annabi ya yi aikin hajin kuma ya dawo ya ce ya zama alhaji. Gaskiya bai aikin haji ba. Ya sa manzan Allah ya ce khuzu anni manasikakum, zo ku ga yadda zan yi aikin hajin nan. Mutum 124,000 annabi ya taho aikin haji da su, amma ba wanda yake cewa matsaka kare mun banga yadda annabi ya yi ba. Zo ku karɓa, gayyata annabi ya dinga yi, yana faɗa babu mai isarwa. In ya faɗa duk wanda yake gurin sai da ya ji, saboda saƙo ne yake isarwa. Yaza sai ce liyuballigul minkum shahidul ga'iba, wanda yake nan ya sanar da wanda baya nan ila yawmil qiyamati. Wannan saƙon na manzan Allah, yadda za ka yi aikin hajin ya manzan Allah yayi. Kai alhaji in za ka yi aikin hajin to karbi yaya annabi yayi da ya taho aikin hajin. Gaba ta uku shine annafaqatu tayyiba. Aikin hajin da za ka yi, kudin da za ka yi aikin hajin da su ya zama to tsarkakakku ne. Ma'ana kudin da ka biya na aikin hajin da bizarka da tiket din naka da guzarin naka da duk yadda za ka yi aikin hajin to ya zamanto kayi shi min malin halalin tayyibe, da dukiya ta halal mai tsarki. Me yasa? Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne, tsarkakakke ne Allah, ko bai karɓar wani aiki in ba mai tsarki ba. Saboda in dukiyar haramun ce za ka yi aikin haji da ita, ka sani Allah ba zai karɓi wannan aikin hajin ba. Lallai dukiyar da ka tsururita za a yi aikin hajin da ita, ka tabbata ta halalce. Abu na hudu, al'ilmu bi manasikil hajj. Ka san abin da za ka je ka yi na aikin hajin cikin ilimi, ba ka je ka yi hajijiya ka dawo ba. A cikin ilimi, menene rukunan aikin hajji sai ka san su. Menene wajibai a aikin hajji, abinda in baka yi shi ba sai ka ba da shi da jini, sai ka yi yanka, ka san su. Menene mandubatul hajj, sai ka san su, sannan za ka sa gaba ka tafi aikin hajji. Menene abinda in ka aikata to ba ma fidiyar ake nema ba, azumi ake nema. kamar lan yasadi fasiyamu salasati ayyamin fil hajji wa sab'atun idza raja'tum tilka asharatun kamila. Menene wa'annan? Sannan ka san mubahat, wanda aka halatta wa mai hajji ya iya yi ba laifi. Sannan muharramat, wanda aka haramta akan alhaji daga sanda ya haramar da hajji har ya gama ya cire haramin ya gama aikin hajjin, sai ka kula da su. Akwai mas'aloli sun fi guda 100 wallahi a wannan tsakanin. To kai alhajin da zaka je aikin haji, ana so ka san su, ya zama a zuciyarka suke, a kwakwalwarka suke, a kan gaban idanka suke, duk abin da zaka yi. Hatta da ɗaura haramin nan sai ka sanya ake yi. Kisa Allah ya saka wa gwamnatocinmu na musulunci da suke ta yin wato abin da ake cewa bita alhazai, wanda bai taɓa zuwa ba. Shi aikin hajji yana da wata hasiya, ko ka taɓa zuwa in ba kai wasa ba, in ka je wani gurin sai kai shirme, ko ka taɓa zuwa. Yasa duk shekara ana ta jaddidin yadda aikin hajjin yake, ana ta koya wa mutane, amma duk da haka wasu sai su ga ai sun fi ƙarfin wannan, ba sai sun je an koyar da su ba. A'a, je ka sami wanda ya taɓa zuwa aikin hajjin nan, kuma malami, do Allah ya koya maka daga farko zuwa ƙarshe yadda ake yin aikin hajjin nan. Practically, hukumomi duk suna koyarwa. To amma kai nemi makusanci ya koya maka ya ake yi don Allah, don ka je kai ibada. Shi aikin haji wato wajibi sai mutum ya san shi. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala yake faɗa, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku nemi wanda suka sani su koyar da ku, su gaya muku ya ake hajjin. To sai ka je ka yi ibada wadda take karɓaɓɓiya tabbatacciya a gurin Allah. Ya Allah, muna roƙonka
ka datar da alhazai da za su je aikin haji su yi aikin haji karɓaɓɓe. Allah ka datar da su su yi ibada wadda za ka gode ka kuma sa gafarar zunubi ce a wajensu. Manzo Allah yana faɗa wanda ya je hajji ya yi hajjin nan karɓaɓɓe to zai koma kamar yau mahaifiyarsa ta kawo shi duniya, bai da kamai a gurin Allah saboda ƙarfi da girman hajji a gurin Allah. Kamar mutum ya je wajen mahaifiyarsa yau ta kawo shi duniya bai san komai ba, haka Allah yake kallon wanda ya tsayuwa arfa aka yi hajji da shi. Yan uwa, aiki ne mai girma kuma ibada ce mai falala da daraja a wajen Allah tabaraka ta'ala, shi yasa ya bata wannan daraja. So da aka yi tattali ai shiri ga wanda zai je kuma ya samu iliminta. Hudubar mu ta biyu, yan uwa, ita ma ƙara bayani ne akan maqasidul hajj, ma'ana manufa ta yin aikin hajjin nan. Wai menene manufar da Allah ya ce a je a yi hajjin? Babban manufar shine tsarkakewa da goge zuciyar bawa. Allah yana faɗa mana a cikin littafinsa mai tsarki, alhajju ashhurun ma'lumat. Shi hajji wasu watanni ne ake yi a cikinsa, wasu watanni ne da Allah ya tsara ake hajji. Kaga daga Shawwal, Zulqa'da, Zulhajji anan ake yin hajjin. Su ne watannin aikin hajjin da Allah tabaraka ta'ala yake bayyana mana. Akwai kwanakin hajji da Allah ya bayyana mana. Akwai lokuta na hajji da Allah duk ya bayyana mana a cikin Alkur'ani. Allah ya gaya mana wanda Allah ya kallafa masa ya samu dama zai je aikin hajjin, sai Allah ya ce to falara fasa, kada ya zancen banza. Ma'ana zancen banza tayataran gwada, irin kalamai ƙabihai, maganganu na batsa, ba ko ya aikata zunubin ba, a maganganu na batsa wanda za su motsa sha'awa. Ya ga to karka yi idan kana wannan aikin. Wala fusuk, karkai kangara, karkai ta'addanci, karkai tawaye. Wai amma kaga wai har alhazai ne suke zanga-zanga saboda tsabagen jahilci. Allah ya taimake shi har ba masa asiri yayi ibadar, amma bai san darajar ibadar ba. Wai alhaji ne yake zanga-zanga. Allah ya ce wala fusuka, karkai kangara, karka tada hankali, karka cutar da wani. Wala jidala, Allah ya ce kai ko jayayya kai da wani, nawa ne wannan aba anan kake ba anan nake. Allah ya ce kada ai haka aikin haji. Amma ga alhaji ana gudu, ana turere ni, ana taka wani. Wai aikin haji aka tafi kuma an bar hajin a inda Allah ya ce kada yi. Fala rafasa, yace wala fusuka wala jidala, jayayya nawa ne naka ne, na ce ka ce a'a, yace wannan babu ita. Amma ka je ka samu alhazan Amina har can ba ake yi, ana musu. Ba ma yau irin zamanin siyasa, mutum ya hau social media ya ga abu shikenan ya zamo dandalin siyasa, ana filin Mina. La haula wala quwwata illa billah. Anya aikin hajin kaje ba yawan bude ido kaje ka ga al'umma ka dawo ba? A filin Mina kai da zaka rike tarbi, kai da zaka yawaita salatin manzon Allah, ka yawaita kabbara, ka yawaita kiran Allah, wal yazkur ismallah. A'a, kai lokacin da aka bude damar cacan baki, la haula wala quwwata illa billah. Ba a san alhaji da haka. Wala rafasa wala fusuka wala jidala, sai Allah ce fil hajji, in ana cikin aikin hajjin. Ka dubo Mina kaga wai sannan ma mutum yake zance, yake zawarcin mace. Ana filin Mina har akwai dandali da za a fito wai ana zawarcin mace. La haula wala quwwata illa billah. Anya kana ganin girman sha'iran nan ta musulunci? Kana tuna fitowar Muhammadu Zati, ayarin da ya dauko ya ce a taho. Yau ga ka Allah ya ma arzikin tsayawa a gurin, amma ka kasa jin abin da Annabi da sahabbai suka ji a gurin. Anya da imani kuwa? Allah ya ara ma dama amma baka santa ba. Miliyoyi nawa kabari muna shaukin tafiya, amma kai Allah ya baka, sai ta zama a babban za wajen musu, wajen kallon mata, wajen hira da mata. Ka kiyaye Allah alhaji. Yasa ƴan uwa, wanda bi ya ga kansa a wannan dandali, wannan guri mai albarka, wannan ƙasa mai tsarki, wannan guri da alkhairin Allah ya sauka a cikinsa, to kada ya kuskura
ya shagaltar da kansa da jayayya ko rigima ko fitina ko tawaye kai ko cutar da wani dan uwanka ko da ta fuskar zance ne, a hirdinka alhaji, a hirdinka alhaji ka kiyaya. Kasa wajibi da ake nema akan alhaji shine waɗansu akhlaqiyat, wasu ɗabi'u da wannan mumbari yake so ya ja hankalin alhaji wanda Allah ya azurta shi zai je to ya kula da su. Abu na farko at-takhalli bis-sabr, ya ƙawata kansa da haƙuri da juriya, warrifka da tausaya wa ƴan uwansa. Aikin haji gaba ɗaya da ka gani wallahi wahala ce a cikinsa. Malhajju mashaqqatun, duk wanda ya ce ya je aikin haji ya dawo bai sha wahala ba ka ce ya faɗi maganar da ba gaskiya ba. Shi aikin haji gaba ɗayansa mashakka ce da wahala a cikinsa. Akwai turereniya, akwai matsatsar juna. Yasa dole sai ka ɗabi'antu da haƙuri. Kada wani ya turo ka danna shi, kada wani ya taka ka ɗaga ka danne shi. A'a alhaji, ka yi haƙuri ɗan uwa, ka yi haƙuri. Guri ne da ake neman haƙuri a wa'annan guraren. Wanda ya yi haƙuri a aikin haji wallahi ladansa ne na daban ne a gurin Allah. Abu na biyu, a hirɗinka karka cutar da wani, hususan in ana ɗawafi da Ka'aba, ana turmutseniya, ana turereniya, ana matsatsar juna. A hir wallahi zuciyarka ta raya ma karama ko ka cuci wani a wannan lokacin. Matsatse wannan turereniyar da matsatsin da ake ko a wajen sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ko a wajen jifan shaidan, guri ne da har mutuwa ake yi. A hirdinka alhaji kai wani abu da zaka cutar da bawan Allah, to wallahi ka kiyaye, ka kiyaye a wayannan guraren. Ka tausaya wa ƴan uwanka, ka lallaba ku rabu da kowa lafiya. Wani in ka gogi jikinsa a ranar wallahi ba za ku ƙara haɗa fuska da jiki ba sai a ranar alkiyama. Sai ya kai ƙararka gurin Allah cewa ka buge shi ana ɗawafi, a lokacin za ka tuna ka gan shi. In ka duba al'azkar na Nawawi ya ce ka wuce rigarka ta tashi ta bugi jikin wani rigarsa ba tare da ya sani ba, ka bugi rigarka ta bugi rigarsa, ba za ka je alkiyama ranar alkiyama ka shiga aljanna ba sai Allah ya dawo da kai ya tsaye da kai. Me yasa rigarka ta buge rigarsa ta wuce? Ka duba al'azkar na Imam Nawawi. Rigarka da ya kuma jikinka, ya kuma kana gani ka danna shi saboda ya danno ka. To ka kiyaya alhaji wajen jifan shedan da wajen dawafi da wajen sa'ayi da zaman mina, ka kiyayi cutar da dan uwanka. Ko an zo shiga ban daki kaga mutane, sai mutum wai shi dan binni sai je cuci mutane, ga mutane da an yi layi ana jira sai ya zagaya irin abin da ya saba yi a kasar su, sai ya sauri ga mutane suna cikin bukata sai ya sauri ya je shiga dan ya biya bukatarsa. Ka zalunci na bayanka ko baka san adadin su nawa bane ba, da yaushe zaka nemi gafarar su a gurin Allah? Kaga ka je aikin haji kuma ka da nan gegen lada, gegen zunubi a gurin Allah, na bayan Allah wanda baka isa ka nemi yafiyar su ba dan baka san adadin su ba. Kisa ta ka tsantsan ake a wannan gurin. Abu na hudu, bawan Allah ka yawaita addu'a alhaji, ka yawaita zikiri a ranar da ka je aikin hajjin nan, musamman guraren da ake neman a yi addu'a, irin su gurin da ake cewa mash'arul haram. To ka tsaya kai addu'a a nan gurin, musamman ranar arfa ka tsaya kai addu'a. Manzo Allah yana faɗa ka yawaita zikiri, afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli, sai ce la ilaha illallah. Alhaji ka yawaita zikirin la ilaha illallah a ranar nan, ka yawaita ambatan Allah, ka yawaita tasbihi ga Allah. Allah ne ya ara maka dama, Allah ne ya ara maka, la'alla wannan dama ba za ta ƙara dawowa a wajenka ba. Ya sanya a guda a yi ƙoƙari a yawaita addu'a da ambatan Allah ga alhaji, ba surutu ko chatin ko hira a waya ko kaza ko duk ba wannan ake nema ba. Abu na hudu shine karibaci ranar arfa. Manzo Allah yana cewa alhajju arafa, ko mara lafiya wanda ya tafi aikin haji bai samu ba, yana halin rashin lafiya, duk abin da ake yi kafin aikin haji an ce ba laifi ya yi haƙuri, amma ranar arfa a taho da shi filin arfa a ajiye shi ya halarci filin arfa.
ta za ka yi ta gani da ambulance ne da motocin 'yan sanda, isafat, sayyaratul isaf, za ka yi ta gani ana zuwa da marasa lafiya an kawo su filin arfa, saboda wannan tsayuwar ta arfa ita ce zuciyar aikin hajjin. To kai kuma a lokacin wai sannan za a ga mutum yana ta ɗauke-ɗauken hotuna, sannan yake ta hira, ya manta ahir wannan tsayuwar arfan da za ka yi rana guda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu ranar da Allah yake alfahari da ita, ba ranar da Allah yake gwanjan rahama ga halitta irin ranar tsayuwa arfa. Shi sa ka ce shi wanda ya je arfa kai yayi azumi, ba a bukatar kai azumi a ranar, saboda so ake ka cika koshi ka samu karfi a jikinka ka tsaya kai ta roƙon Allah kana addu'a. Mu da bamu je ba sai aka riskar da mu mu yi azumi, azumin mu da muka yi sai ya riskar da mu da tsayuwar arfar da ku kuka yi. Kaji wata falala ta Allah, saboda falalar ta Allah yake saukowa a ranar sai aka ce kai yi azumi, har annabi ya ce azumin da aka yi ranar arfa zunubin shekara biyu Allah yake kankarewa da shi. To kai da kake a filin arfar kuma kai ne sarkin surutu, kai ne sarkin kallon waya, kai ne sarkin chatin, damar da Allah ya baka daya. Alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Manzo Allah ce kai hajjin nan fa guda daya da kai karɓaɓɓe Allah bai da abin da zai sa kama da shi kamar ya baka aljanna. Aljanna direct. Shi kake wasa da shi? To ka ribaci ranar arfa ɗan uwa, wanda Allah ya ajiye shi a ranar filin arfa, to ya ribaci wannan ranar. Ya ribace ta. Shawara ta 5 ta ƙarshe shine istihdaru azmatil makani waz zaman. Alhaji ya ga girman gurin da yake. A zuciyarsa ya dinga halarto girman wannan rana, yawmal hajjul akbar, ya jiyo zuciyarsa ta raya masa ɗaukakan wannan gurin. Shi yasa duk aikin da za ka yi a gurin gwargwadon matsayin gurin za ka yi, duk yanayin da za ka motsa ta harrokat ɗinka ta dinga nuna girman gurin a cikin zuciyarka. Wannan kawai ya danganta da imaninka, gaskiya shine iya abin da zan iya faɗa a kai. Imaninka da girman yadda kake ganin gurin shine gwargwadon aikin da za ka yi a gurin kawai. Saboda haka halarto girman gurin da darajar gurin da darajar ranar, to sai ka ga abin da kuma malejin zuciyarka zai motsa maka. Wannan kuwa gwargwadon imaninsa. Allah muna roƙonka saboda albarkacin manzan Allah, saboda alfarmarsa a wajenka, da girman wannan ɗaki naka mai tsarki, da ɗaibar manzan Allah, wato raudan manzan Allah, kalamun ce mana ziyarar aikin hajjin nan da ziyarar manzan Allah. Kalamun ce mana aita ta yi tare da mu, mi ta zuwa muna komowa saboda alfarman manzan Allah. Idan mutuwan mu ta zo, kai mana arzikin cikawa a gaban manzan Allah. Allah ka dawwamar da mu cikin soyayyar manzan Allah. Allah ka azurta mu da ganin alfarmar manzan Allah. Ka azurta mu da soyayyar manzan Allah, ka azurta mu da ganin darajar sayyidina Rasulullahi, ka cika zuciyarmu da sansa da kaunarsa, ka ba mu ikon biyayya a gare shi. Allah ka yadda da mu, ka yadda da lamarin mu. Alhazan mu Allah ka kai su lafiya, ka dawo da su lafiya. Allah ka sa a yi hajji karɓaɓɓiya, Allah ka sa a yi hajji tabbatacciya, Allah ka sa a yi hajji wadda Allah ka yadda da ita. Sauran musulmi da ba su je ba, Allah ka hore musu yadda za su je aikin hajjin nan. Allah ka hore wa al'umman manzan Allah yadda za su je wannan aikin hajjin, kuma su je su ziyarci manzan Allah. Allah kai mana wannan arzikin da tadarukin saboda alfarmar sayyidina Rasulullah. Allah ya sa a yi hajjin karɓaɓɓiya, Allah ya kiyaye dukkanin wasu kusakurai a cikinta saboda alfarmar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan nasihohi ne da alhazai da wanda Allah ya kaddara musu. Yau za a fara tashashi a Najeriya, ko wasu ma daga Najeriya yau ne aka sa rai, irin su jihar Imo, su jihar Bauchi da sauran su Osun, wasu jihohin yau za su fara tafiya. To ga nasiha nan ga duk wani alhaji da Allah ya kaddara masa tafiya zuwa aikin haji, wannan nasiha ce a gare shi ya san girman abin da ya fuskanta, ya san inda za shi da kuma abin da zai tarar. Muna roƙon Allah ya sa ya haji karɓaɓɓiya. Allah ka rubuta mu cikin wanda za su yi aikin hajjin albarkacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا
وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه سيدنا محمد نبيك ورسولك، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه سيدنا محمد نبيك ورسولك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى الصلاة يرحمني ويرحمكم الله.